a bisa ƙoƙarinmu na ganin cewa mun kyautata wa masu bibiyan mu a koda yaushe. Shafin wayar ka jarinka ya yanke shawarar ba da riguna aƙalla guda 10 ko guda 20 kyauta. Amma kafin ka samu wannan damar ta samun kyautar riga da kuma kawo ma a duk inda kake a faɗin Najeriya, akwai ɗan aiki ɗan ƙalilan wanda bai taka kara ya karya ba da muke so kai mana. Wajen tsokaci inda ake cewa comment, za ka ga link ɗin YouTube channel ɗinmu wanda zai ɗauke ka zuwa shafinmu na YouTube channel mai suna wayar ka jarinka. Abinda muke so kawai ka ɗan danna mana subscribing ɗin nan, watan ɗan jan rubutun nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka gayyato aƙalla mutane 10 ko fiye da haka su yi irin abin da ka yi, sannan ka bibiye shafinmu na Facebook, sannan su ma ka gai shafukan namu na Facebook channel ɗinmu, wanda insha Allahu da mun tabbatar da kaya hakan kawai ka aji za mu kawo ma rigar ka a duk inda kake. In ma mun rasa ka, kai kokari ka haɗa mu da wanda ya zamanto za mu ba, ko kuma wani na kusa da mu, ko kuma in ce wani na kusa da kai wanda bai mana nisa ba, insha Allahu za mu ba shi ya baka. Sunana Lawal Abdullahi Matazu, na gode.